Alhaji, Hajiya, a tashi a nemi kuɗi. A nemi kuɗi ko saboda ciki. Shi fa ciki bai san wasa ba. Ina gaya muku da ba don ciki ba da kowa mai kuɗi ne. Amma shi ciki bai san babu ba fa. Burin shi ko da yaushe ɗiba. Kuma ni ba na son ƙiba. Saboda ba na son ƙiba. Shi yasa duk wani abu da zai ƙara min fat a jiki ba na ci. Wani abu da zai sa ni ƙara ƙiba ba na so.